Yanda ake trading din binary option based on price action, a nan na tafi da price saboda market dina idan kuka lura yana tafiya ne tsakanin support da resistance, ma'ana market yana ranging a nan. Kun ga resistance level dina, sannan ga minor support dina da na zana, market ya breaking din shi ya dawo, da ya dawo ya koma mun resistance, daga resistance sai ya dawo mun minor support din. So market yana karewa wajen da na samu rejection sai na tafi da price. Sannan duk wanda yake so ya join din ma Telegram, akwai link a TikTok bio na, idan ka shiga ka danna zai kai ka Telegram channel din mu direct. Sannan duk wanda yake so ya dinga trading din binary option based on price action da irin strategy da muke amfani, akwai course din mu na price action na Hausa, shi ma link din still yana bio na. Sannan idan kai register da broker nan da link dina, za ka samu 200% bonus a deposit din da ya kai $50. Ma'ana idan ka sa $50 za ka samu $150 wanda za ka yi trading da shi. So haka ake trading.